ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa garan da zaran mun daura za ku samu notification miliyan daya ce muka ware a takaice zamu dan yi amfani da ita mu sawa wannan wakar da kuke ji dan challenge na kwana 10 a takaice wannan challenge din shine zaka iya bada gudunmarka ta kowace hanya azin ka taka inda rawa ne ko da mamin zaka iya ci mace ko namiji duk za su iya ci zaka yi amfani da shi a kowane handle na social media ka da kake da shi kamar kan TikTok Facebook da Instagram na daya zai ci kyautar 300 na biyu yana da kyautar 200 na uku zai samu 100 sauran mutum 10 dai za su samu kowanne dai sami naira 50,000 ya danganta da irin kokarin da kai ko kika yi abinda za ku yi in kun yi za ku yi tagging za ku yi hashtag na bello mai bhk inda a TikTok kuma za ku nemi nura Inuwa wanda insha Allah ku yi tagging haka dai masu Facebook da Instagram hashtag ɗinku bello mai bhk haka ma TikTok ɗin kai tsaye za ku samu wakar a kan YouTube ɗina mai suna Nura Inuwa official da kuma audio mark ɗina sannan za ku same ta a TikTok insha Allah kuma babu zaɓi duk baitin da ya maka za ka iya ɗauka ka yi ba wai ya wani guri muka ware daga ciki ba sannan a jikin bidiyon ku za ku iya kamar da hoton bello mai bhk kada a manta Allah ya bawa mai rabo sa'a mun gode